bismillahir rahmanir rahim bata da canji, haka kawai zaka faɗa. Amma a'udhu billahi minash shaitanir rajim kana iya faɗan wannan kai shiru. Kana iya ce a'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim, sai ka ƙara as-sami'il alim kamar yadda ya zo a cikin alqur'ani. Kana iya kuma cewa a'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, sannan kafin ka ce bismillahir rahmanir rahim. Waɗannan dukkan su mustahabbai ne, ba wajibi bane. An fahimta? Kuma koda zaka yi su, ba a yin su a bayyane, a asirce ake yi. Sannan mutum ya karanta Fatiha ko? Wannan shine yadda duk abin da ake a tsaye kafin a je ruku. Kowa ya fahimci wannan? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa summa. Malamai suka ce wannan yufidu tartib, yana nufi dole yadda ya jera nan haka zaka jera. Inda zaka yi wancan kafin ka dauko wani can ka zo ka jona, to sallar ba ta yi ba. Kamar ka fara da ruku'u kafin karatun Fatiha, sallar ta yi? Tunda yace summa, bayan wannan sai kai kaza sai kai kaza. Shi yasa jeranta abubuwan cikin sallah farilla ce. To sai mutum ya zo yin ruku'u. Hadisin Abdullahi ibn Umar, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sallarsa idan zai fara kabbarar harama yana daga hannaye, idan zai je ruku'u yana daga hannaye, idan ya taso daga ruku'u ma yana daga hannaye. Nawa kenan? 3. Don haka a farko mun yi Allahu akbar na kabbarar harama, idan za a je ruku'u ma za a sake daga hannu Allahu akbar kafin a yi ruku'u. Idan aka taso ma sami Allahu liman hamida za a sake daga hannu. An fahimci waɗannan? Yau za mu je ruku'u. Na ke nufi da ruku'u. Ruku'u shine dukawa mutum ya sunkuya yana kallon ƙasa, kansa yana kallon ƙasa amma bai je ƙasan ba, hannayensa suna kan gwiwoyinsa. To a cikin wannan hadisin da muka karanta na Abu Humaid ya ce mana a ruku'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amkana yadaihi ala rukubataihi, ya tabbatar da hannayensa akan gwiwoyinsa. Ma'anarsa shine kada ka yi haka kawai ka shafa gwiwoyi, kar kuma ka yi haka irin yadda waɗansu suke yi. A'a, ka ɗora hannayenka haka, sannan kuma ka raba yatsun, kar ka damƙe su haka, kar ka yi haka a ruku'u. An fahimta? Ka raba su haka saboda ka samu damar da yatsun za su damƙi gwiwar. Kun ga wannan? Kurakuran da mutane suke a ruku'u guda 3 ne. Na farko hannu da gwiwa, na biyu baya, na 3 kai. Kuskuren hannu da gwiwa shine ka shafa baka rike ba. An fahimta? Na biyu shine ka rike baka raba yatsun ba, sai ka hada su haka. To wannan duka kuskure ne. An gane kuskuren hannu da gwiwa? Sai kuskuren kai shine ka daga kan yayi sama ko ka duka kan yayi ciki. A'a, ana so bayan kan ya miƙe daidai da bayan. Ya bayan kuma ake so shine hadisin da ya ce mana sahara zahrahu, ai hasara zahrahu ko, sai ya dukar da bayansa. A cikin wani hadisin sai ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama sawwa zahrahu hatta law insabba alaihi alma'u, ya ce da a ce ruwa zai zauna a kansa, da ruwa zai zuba a bayansa, da zai tsaya ba zai gangara ba. An fahimta? Shine mutum idan zai yi ruku'u sai mutum ya ce Allahu akbar. Na daidaita? Kun gani? Ta yadda kanka karka yi haka. Wasu ya su yi Allahu akbar sai yana kallo, me za ka gani? Allahu alamu. Wani kuma sai haka. A'a, haka za ka yi ta yadda kan yana daidai kallon wurin da za ka yi sujada, ko kuma yana kallon kafafunka. Ana fahimta? Don haka ruku'u kar a yi kuskuren hannu ba a damƙa ba, kar a yi kuskuren baya bai miƙe ba, kar a yi kuskuren kai a ɗaga ko a kwantar. Don haka sai a ce Allahu akbar. An fahimta? Abinda ake karantawa a cikin ruku'u shine abinda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa amma ruku'u fa'azzimu fihi rabb. A cikin ruku'u a girmama ubangiji. Allah kuma madaukakin sarki ya ce fasabbih bismi rabbikal azim. To shine ma'anan sai a ce subhana rabbiyal azim.
kana iya ce subhana rabbiyal azim ka tsaya, kana iya ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, duk wanda kai yayi. Mafi karanci shine kai sau daya, amma abin da aka fi so shine ka kai 3. Amma in kai haka a nitse hatta ta tuma inna raki'an, har sai da ka ji ka nutsu kana ruku'u, sannan sai ka ce subhana rabbiyal azim, sai ka miƙe, ruku'un yayi. Kuna fahimta? Ba wai dole sai ka yi ya kai 3, 5, 10 ba, a'a. Abin da ya fi muhimmanci ba shine abin da ka karanta a ciki ba, yaya nutsuwar da take ciki. Duk mutumin da ya yi ruku'u Allahu akbar sai ya sake tashi haka, bai yi ruku'u ba, saboda ya ce hatta ta kuma inna, har sai ka ji ka nutsu kana mai ruku'u. Yanzu mutumin da ba wai fara nufi ka yi ruku'u a nitse ba, ka ji ka a nitse kana cikin ruku'u. Mutumin da ya haka Allahu akbar sami Allahu liman, ai yayi ruku'u a nitse, amma bai ji shi a nitse a cikin ruku'u ba. Ta yaya za ka ji ka a nitse a cikin ruku'u? Shine da kai haka Allahu akbar sai ka ce me kake yi, sai ka ce ruku'u nake yi. Ka nutsu sai ka ce na nutsu. Wannan shine kwatankwacin misalin hatta ta kuma inna raki'an. Kuna fahimta? Na ji ne a nitse a ruku'u, ta yadda duk abin da aka faɗan nan ka ji lokacin da komai ya daidaita a cikin ruku'u. Kar a manta, duk mutumin da ya yi ruku'u sai ya da bayansa haka, ko da bayansa haka, duk wannan ya ɓata ruku'u. Ruku'u shine ka daidaita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam ya'tadil sulbahu fi ruku'i was sujud. Duk wanda bai daidaita bayansa a ruku'u da sujada ba bai da sallah. Kar ku yi wasa da wannan. An fahimta? Mutum ya gama da ruku'u, idan zai taso sai ya ce sami Allahu liman hamida. Ana so kana tashi kana faɗa, ba sai ka tashi ka ce sami Allahu liman hamida ba kuma kana sunkuyen za ka faɗa ba. A lokacin da kake tashin, a cikin aikin tashin, kana ce sami Allahu liman hamida. An fahimta? Sai ka tsaya ne kuma sai ka ce rabbana wa lakal hamd, ko rabbana ka cire waɗin ka ce lakal hamd, ko ka kara da Allahumma rabbana lakal hamdu ka cire waɗin, ko ka kara Allahumma rabbana wa lakal hamd, duk wanda kai yayi. An fahimta? Don haka Allahu akbar, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, sami Allahu liman hamida. Kun ga yadda aka yi wannan? To mutum ya tashi ya daidaita kenan, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa hatta ta'tadila qa'iman, har sai ka daidaita a tsaye. Shine kuma ma'anar wancan hadisin cewa har sai da kowane kashi ma ya ji cewa ya dawo inda da yake. Yanzu lokacin da kake tsaye haka da lokacin da kake sunkuye, kasusuwan bayanka iri ɗaya aikin da suke kenan, aikin su iri ɗaya ne. To lokacin da ka miƙe har sai kowane ya koma aikinsa na da kafin ka yi ruku'un, shine ma'anar hatta ta'tadila qa'iman. Jama'a mun fahimci wannan? To sannan sai a duka zuwa sujada. Idan an zo dukawa zuwa sujada, shin hannu ne zai fara zuwa ko gwiwa ce za ta fara zuwa? Wannan akwai saɓani, saboda hadisin wato Wa'il ibn Hujr. Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam wada'a rukbatayhi qabla yadayhi, ko kuma wada'a yadayhi qabla rukbatayhi? Wanne ne ya fara? Shine suka yi sabani. Waɗansu mazhabobi suka zaɓi hannu kafin ƙafa, kamar mazhabar Malikiya. Waɗansu mazhabobi suka zaɓi ƙafa kafin hannu, kamar mazhabar Hanabila da muka karanta. Dukansu kowa gwargwadon yadda ya fahimci hadisin ne. Abin da ya fi shine duk wanda ka yi daga ciki ya yi. Idan ka fara zuwa da ƙafa ya yi, fahimta ce. Idan ka fara zuwa da hannu ya yi. Amma ka tambaye ni wanne ne ya fi, ni a zaɓi na tafiya da hannu ya fi inganci sama da tafiya da ƙafa. Saboda bayan hadisin da yake da kalb da ake gani cewa an canza maganar ne, wal yada yadayhi qabla rukbatayhi ko wal yada rukbatayhi qabla yadayhi, shin an canza? Imam Malik da aka tambaye sai ya ce to ai abin da ke gaskata wata riwaya ce tafi inganci shine fadin Allah madaukakin sarki, yakhiruna lil adqani sujjada.
innal ladina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil adqani sujada. Masu imani idan sun je sujada suna yin sujada ta haɓar su. Ta ina? Ta haɓoɓin su. To idan mutum zai yi sujada sai aka ce ta haɓarsa zai je, idan yayi haka